wannan yake tambaya cewa ya halatta malam ya karɓi zakka. Wannan tambayar ko na ba kasa kenan. To ni dai ina tabbatar muku ba wani wanda ya bani zakka a nan garin tunda azumin da ya kama zuwa yau. Kar ku ce an bani zakka in baku ban baku ba. Duk wanda ya ce ya bani zakka in baku ba gaskiya ya faɗa muku ba gane da raina. Haka ne? To sai mu koma kan fatawar. Ya halatta malami ya karɓi zakka? Malami ai mutum ne cikin mutane, ko ba haka ba? Waɗanda Allah ce a ba zakka su ne ajujuwan mutane guda 8. In malami ya shiga ciki sai a bashi, in bai shiga ciki ba sai a hana shi. Innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqab wal gharimin wa fi sabilillah wa binis sabil fariidatan min Allah wallahu alimun hakim. Al fuqara talakawa, al masakin suma talakawa. Menene bambancin alfukara da almasakin? Waɗansu malamai suka ce ta hanyar hali ba bambanci, matakin tattalin arzikin su ɗaya ne, amma ta hanyar juriya ne aka samu bambanci. Alfakir wato baya iya tambaya, yana da kawaici. Almiskin kuma sai ya tambaya. To tunda shi alfakir baya iya tambaya sai Allah ya fara ambatan shi. Talakan da gashi yana cikin talauci amma baya iya cewa a bani, sai Allah ya faɗakar da mu game da shi ya fara ambatansa dan kar mu manta da shi. An gane ko? Almiskin kuma shi wannan ko kun hana shi zai tambaya, da ya saba shekara mai zuwa shekarar ta wuce ya karɓi zakka, wannan shekarar ma sai ya zagayo yi ta gayar da kai ka san wannan gayarwar akwai biyu, alfukara da almasaki, talakawa ko mabukata. Al'amilina alaiha waɗanda aka sa aikin zakka, wato suka taya kan lissafi ko kuma hukuma ta sa su a matsayin hukumar zakka. Akwai hukumomi kamar yanzu a jihar Kano akwai zakka commission, a Zamfara state ma akwai zakka commission. Wannan hukumomi ne da gwamnati ta kafa dan su rinka bin kadun zakka, su tabbatar an fitar da ita. To wanda yake cikin hukumar zakka ya halatta a bashi wani abu cikin zakka, ko wanda yake dan kwamitin lissafin zakka, ko wanda ya taya kan lissafi a gonarka wajen tantance buhu nawa kai ko dami nawa kai sannan nawa ne zakka ta kama, ya halatta a bashi wani abu cikin zakka dan ya zama al'amili na alaiha. Sannan sai al-mu'allafati qulubuhum, al-mu'allafati qulubuhum nau'ikan mutane ne guda 3. Kashi na farkon su sun shiga musulunci amma musulunci bai kankama ba a cikin zukatansu. Ana sa ran in an ba su zakka sa ƙara zama da ƙarfi, to sai a ba su zakka ko da su mawadata ne, sai a ba su zakka dan lallashin su cikin musulunci. Kashi na biyun su ba su shiga musuluncin ba amma ana sa ran ba su zakka zai sa su shiga musulunci, to sai a ba su dan su shigo. Kashi na 3 ba su shiga musulunci ba a tsammanin su shiga amma su shugabanni ne cikin mutanensu. Idan an ba su zakka sa iya kyale masu da'awa su shiga ƙauyukansu a yi ta yada musulunci, mutane suna musulunta. In an hana su kuma za su zuga mutane a ki musulunta. Kasa akwai irin dattijan maguzawa suna zaune suna shan barasa, in ka shirya da su ka sai musu babban riga wadda za su rika zuwa cin kasuwa sun yadda ka shiga karkara su kai wa'azi kowa mai musulunta, su dai ba za su yi ba. In ko ka hana su su zuga kowa a ki musulunta, to irin wannan babu laifi ka kai musu wani abu cikin kudin zakka. Ka sai masa wata gari ka kai masa zanna bukar ya karya ya tafi, yana zuwa cin kasuwa yana shan barasa, kai ba dan wannan ka bashi ba dan mutane su shigo musulunci, to sai ya sakan wa sauran mara su shigo musulunci. To duk wannan suna cikin al-mu'allafati qulubuhum. Sannan wa fir riqabi ana iya bayar da zakka ga bawa wanda aka rubuta masa fansa, sai a bashi kudin zakka dan ya fanshi kansa. Wal gharimina sai waɗanda bashi ke kansu. Wa bin sabili sai matafiya wanda guzurun su ya yanke. Wa fi sabilillahi kai sai kuma wato ainihin wajen yaki yada kalmar Allah. Waɗansu malamai sun takaita wannan akan yaki, sawa'un tanadin makamin yaki, sawa'un tanadin abinci ko kayan guzuri na tafiya yakin, ko kuma waɗansu malamai sun fadar ma'anar fi sabilillahi cewa malami da zai tafi da'awa wani ƙauye ya halatta a sa masa albashi ko alawus a kowane wata daga cikin kuɗin zakka. Mota da za a rinka shiga karkara da ita, mashina da za a saya a baiwa matasan da suke da kishin su keta inda ƙauyuka suke su isar da musulunci, duk da kuɗin zakka za a iya yin wannan. Kekuna ga waɗanda za su iya shiga irin ƙauyuka
duk wannan za a iya yi da kuɗin zakka, duk yana cikin fi sabilillah. Sannan sai wabin sabil, wato shine matafiyi da guzurin sa yanki. To kaga idan malami ya shiga cikin alfuqara, ya shiga cikin almasakin, duk za a iya bashi zakka. Ya shiga cikin al'amilina alaiha, za a iya bashi zakka. Ya shiga cikin algharimina, ya shiga cikin fi sabilillah, ya shiga cikin ibn sabil, duk za a iya bashi zakka. Malami kamar kowane mutum ne, amma idan malami yana da wadata, to haramun ne ya karɓi zakka, kamar yadda dukkan wani wanda yake da wadata haramun ne ya karɓi zakka. Dukkan wanda yake da wadata shi ma yana da abin da zai iya fitar da zakka, aka ba shi zakka ya san zakka ce ya karɓa ya ci, to ya ci haramun. Matakar ya karɓa ya ce ya ci haramun. Amma idan kyauta wani ya bashi ya ce wannan kyauta ce, ya karɓa ya ci, ya halatta. Dan kyauta daban, babin tana da faɗi, ka iya ba mawadaci, ka iya ba talaka, amma zakka ba a baiwa kowa sai mutumin da yake mabukaci. Da haka duk wanda ba mabukaci ba idan ya karɓa zakka ya ci, ya ci haramun. Idan an baka kana matsayin malami, ka san ka wadata, to sai ka karɓa, ba za ka kai ka san haramun ne ka ci, amma kana da almajiranka mabukata, sai ka tallafawa almajiranka, sai ka taimaka muridai waɗanda suke na kusa, sai ka tallafa musu. Wancan baya da mashin ka sai masa, wancan katangar gidan shi ta zube ka taimaka masa, wancan baya da jari ka bashi, wancan yana son ya aurar da yasa ka bashi abin da zai sai gado. To wannan shehin arziki haka yake yi, malamin arziki haka yake yi. Idan ya karɓi zakka shi ya wadata, sai ya rarrabawa na ƙasa kowa ya samu, sai ya zama indararo na alkhairi. Dukiya in ta zo kansa sai almajirai su samu, amma ba ya rike shi kadai ko kuma a'a ta kalilan wa aka da ba, a'a ba zai haka ba. Allah cikin Sheikh Abdulaziz bin Baz, babban mufti na kasar Saudiya, matsayinsa a kasar Saudiya daidai da matsayin minista. Haka albashinsa yake, haka dukkan wani gata da ake wa minista, tun daga allowances da komai, da motoci da komai, da office da ma'aikata komai, amma shi mufti ne na kasar. Amma a yanzu idan ka je ka ce akramakallahu ga sadakar riyal, sai ya karba ce Allah saka da alkhairi. Yana da account da ya bude, sai ya je a saka ta a cikin wannan account. Riyal 10 sai ya karba, riyal 100 sai ya karba, riyal 1000 sai ya karba. Waɗannan kuɗi da ya ware su haka, sai ya bude ofishi na da'awa na musamman. Kasashen da suke karkashin tarayyar Soviet, waɗanda suka daɗe ba sa addini saboda mulkin gurguzu ya danne su wajen shekaru 70, kaga musulmi bai iya fatiha sallah ba, kaga musulmi an tursasa shi ya raɗawa ɗansa suna da ya dace da mulkin gurguzu ba sunan musulunci ba. Irin waɗannan mutanen bayan tarayyar Rasha ta wargaje, suka ɗan sami yanci, sai Sheikh bin Baz ke amfani da wannan asusun da yake karɓan kuɗin sadakan da ya san shi bai halatta ya ci ba, yake tura masu wa'azi. Kaga an tura wani ya gama karatu dan Somalia ne, a tura shi aje ka je can kai wa'azi, albashinka duk wata daya dala 1000 ta America, duk wata daya dala 800, duk wata daya wancan tafi Tajikistan, wancan tafi Uzbekistan, wancan tafi Turkmenistan, wancan tafi Armenia, wancan tafi Georgia, wancan tafi ina ne, wancan tafi Chechnya. Haka ya rika tura mutane, aka yi ta musulunta. To kaga malamai masu kishin addinin musulunci haka suke, sai su bude maka kai mai kuɗi hanyar da zaka samu lada, ba su takaita abin akan su ba. Amma duk malamin da yake ba malamin arziki ba, shi so yake shi zaka yi wa hidima, shi ka kai shi Makka, ka kai matarsa, ka kai yarsa, ka kai kanwarsa, ka kai kaza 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 kaza, shi dai shi daga shi sai ƴaƴansa. Amma ba zai taɓa bude ma hanya ba, ya ce ga hanya zo ka gina alkhairi, zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka gina masallaci, suna je ka gina musu masallaci, zo mu je gidan kurkuku suna buƙatar ka ɗauki malami da zai karantar da su Fatiha da za su yi sallah, zo mu je asibiti ga wani sun yana buƙatar 5,000 ya tashi daga gadon asibiti. Wannan malaman suna ne kawai suke wannan, amma malamin bid'a shi dai shi kadai, shi dai a bashi kullun kamar ganyen rogo haka hannunsa yake, a bani Allah gane da mu, Allah sa mun gane. Saboda haka dai